ranar da za ka ga mace na shayar da ɗanta. A duniya wane ne ya fi uwa ƙaunar ɗa a lokacin da take bashi nono yake sha yake jin daɗi? Babu. Amma za ga ta ɗauki ɗan ta yi wurgi da shi ta sheƙa a guje. A wannan rana za ga mutane suna tangaɗi kamar sun sha maye, sai Allah ya ce ba maye suka sha ba, azaba ce ta tsanani. A wannan rana ce za ka ga mutane tsirara, ka ga bayin Allah salihai maza da matansu tsirara. Aisha wannan abin shi ya tayar mata da hankali, ta ce maza da mata tsirara a gaban Allah a ranar alkiyama. Manzon Allah ya ce kwarai. Ta ce mata sun shiga uku, mata za su ji kunya. Manzon Allah ya ce wal amru ahwalu min hadha, al'amarin ya fi haka. In ka ga wai kana jin kunya kana tsirara, to ba a shiga matsala ba. Balle ka zo kana cewa a dubi wani duwawun shi ya karkace, wani a dube shi bai tsaya da kyau ba. Wannan azaba ba ta azaba ba kenan. Manzo Allah ya ce ai suna cikin tsiraicin ne amma ba su san tsirara suke ba, saboda azaba ta yi azaba. Sannan zufa za ta taso wa mutane saboda za a kusanto da rana kusa da kansu. Yanzu ka dubi rana, har yanzu scientists ba su san cewa kilomita nawa ne tsakaninmu da rana ba, domin ba a iya kusantarta. Duk abin da ya je kusa da ita zai zama meltdown, zai narke. Saboda haka babu wata na'ura har yau da za a iya auna ta je ta auno cewa tsakanin ɗan adam da rana kilomitas guda nawa ne, sai dai a yi hasashe kawai. Amma a wannan rana za a kusanto da ita kusa da kan kowa. To ka duba a yanzu ana zufa, balle kuma ta matso kusa. Sai annabi ya ce mutane zufa za ta rinka mamayarsu da gwargwadon zunubansu. Wani za ka ga zufar shi daidai da gwiwar shi, wani daidai da ƙwaurin shi, wani idan sawu, wani kuma zufar ta zo ta haɗiye shi daidai da zunubin kowa. To kaga dole ne mai wa'azi ya rinka yin wa'azi yana tsoratar da mutane ga fa yadda azaba Allah take, ga kuma yadda tsananin hisabi yake. faman istajaba yubashshar bi maw'udillahi subhanahu wa ta'ala lil mustajibin. Wanda duk ya amsa kiran annabawa da masu wa'azi sai a yi mishi albishir da alkawarin da Allah maɗaukakin sarki ya yi. A nan ne sai kai ta kawo ayoyin rahama, kana kwatanta musu, kana ba su labari. Domin alkur'ani tun daga farkon shi ka karanta farkon suratul baqara, wa bashirin lazina amanu, haka Allah ya fara, wa amilus salihati anna lahum jannatin. Kayi albishir ga muminai da suka yadda da Allah suka yi ayyuka nagari cewa suna da me, suna da ainihin aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Ka san wani ba abin da yake so irin ya samu kanshi a cikin wani a very beautiful garden, ya samu kanshi a wata gona an gyara ta, ga ruwa na wucewa. To sai aka ce wannan ƙoramun iri-iri ne, ga na nono, ga giya, ga tatacciyar zuma, ga ruwa. Sannan Allah ya ce qutufuha daniya, 'ya'yan itatuwan kusa suke, ka tsinka in ka so kake kusanto kusa da bakinka ka cici zaki ne ko juice ne ko wane ne, haka duk abin da kake so. Wani kuma shagali yake so, akwai fati a tukur-tukur, akwai fati a dogon bauchi, akwai fati a kaza. Sai Allah ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin. Allah ya ce 'yan aljanna a yau akwai shagali, akwai fati za a hada. Wani so yake ga 'yan mata haɗaɗɗu, sai Allah ya ce urban atraba, 'yan mata ne ga sunan sa'o'in juna masu tsayayyen nono, masha Allah.